da gwamnatin tarayya ta bawa aikin wutar lantarkin Mambila ya buƙaci gwamnatin tarayya ta biya shi diyyar dala biliyan 2 da miliyan 300 a matsayin diyya na asarar da gwamnatin ta sayi. Inda ma tsaffin shugabannin kasar nan Chief Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari suka gurfana a gaban kotun Paris don yin ba'asi. Wato harkar wutar lantarki a Najeriya an maida ita wata saniyar tatsa, saboda kowa idan ya zo ya maida wannan institution din wajen da zai kwashi kuɗi ko kuma zai fake ko kuma ya ƙarya akan cewa za a yi wani aiki kuma ba a yi ba. Gwamnatin Tinubu ta sake jaddada ƙudurinta na cewar sabuwar dokar haraji za ta zama alfanu ga al'ummar Najeriya duk kuwa da tutsu da wasu al'ummar arewacin Najeriya suka yi. Sai kuma gwamnatin ta ce tunda gwamnoni sun amince da wannan sabuwar doka ya zama tilas a ci gaba da bayyana wa al'umma abin da za su yi tsammani ga wannan doka. Duk duniya ana maganar diversification, sauya ko kuma fitar samar da hanyoyin shiga na daban banda wannan fetur da muke amfani da shi, saboda fetur din nan yana da wani lokaci. Bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Sanata Masa'udu El Jibril Doguwa ya ce zai tabbatar da Sanata Kwankwaso ya ajiye jam'iyyar NNPP mai littafi don ya sake rungumar tsarin mai kayan marmari. Ai dama gare mu Kwankwasiya ƙungiya ce, kuma an zaɓi gwamnatin da sauran mutanen da suke cikin gwamnatin bisa jam'iyya ta NNPP mai kwando da kayan alata a cikinta. Har yanzu dai ana cece kuce akan batun maslaha tsakanin Kwankwaso da Ganduje, inda wasu ke ganin yin sulhun zai iya kawo wasu su rasa matsuguninsu a siyasance. Ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC mun yadda ko me za a yi duk inda za a je a dawo. Sulhu yana da daɗi kuma yana da, amma in za a yi sulhu wallahi ba da injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba. Duka ta cikin shirin baje haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Sufyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin baje haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. To za mu faro shirin da wani labari da ya bayyana cewar tsaffin shugabannin Najeriya da suka haɗar da Chief Olusegun Obasanjo da shugaba Muhammadu Buhari wannan rana sun bayyana a gaban wata kotun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris a ƙasar Faransa don yin bayani dalla-dalla dangane da kwangilar aikin gina cibiyar samar da wutar lantarki ta Mambila da ke jihar Taraba. Tun da fari dai wani kamfani mai suna Sunrise Power ne dai ya kai gwamnatin tarayya ƙara kan saba ƙa'idojin kwangila, inda yake neman gwamnatin ta bashi dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 300 a matsayin diyya na asarar da gwamnatin ta sa yayi a lokacin aikin gina tashar lantarkin wadda har yanzu bata kammalu ba. An bayyana cewar Obasanjo da Buhari kowannensu zai bayar da shaida kan abin da ya sani dangane da wannan kwangila da aka bayar da ita tun a shekarar 2003 lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. A shekarar 2003 ne dai gwamnatin shugaba Olusegun Obasanjo ta bai wa kamfanin na Sunrise kwangilar ginawa da kuma kula da tashar wutar lantarkin Mambila da za ta samar da megawatt 350. To sai da kuma Olusegun Obasanjan ya kalubalanci ministan wutar lantarki na zamanin mulkin sa Olu Agulloye, wanda shine ya bayar da kwantaragin ga Sunrise da ya ce yana da hannu kan yadda aikin yayi tafiyar wahainiya. Sai dai kuma wasu na ganin gwamnatin tarayya ce ta tilastawa Buhari da Obasanjo domin zuwa Paris don yin kariya a gaban kotu, lamarin da gwamnatin tarayya ta musanta. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Bayo Onanuga a wata sanarwa da ya fitar ya ce sam gwamnatinsu bata tilasta wa tsaffin shugabannin ƙasar biyu zuwa Paris don bayar da bahasi ba. Masana harkokin siyasa irin su Comrade Salisu Gambo Tol ya ce abin takaici ne yadda gwamnatoci ke yi wa talakan ƙasa ƙarairayi kan wani aiki da ba a fara ba, kamar yadda aka yi a wannan kwangila ta Mambila, inda ma ya ƙara tsokaci kan wannan hali da ake ciki.
Wato harkar wutar lantarki a Najeriya an maida ita wata saniyar tatsa saboda kowa idan ya zo ya maida wannan institution ɗin wajen da zai kwashi kuɗi ko kuma zai fake ko kuma ya ƙarya akan cewa za a yi wani aiki kuma ba a yi ba. Yanzu wannan wutan mambilan da ake faɗa wanda ake tunanin ICC suna neman wajen dala biliyan 2 da miliyan 300. Idan muka kalla tun 1972 aka yi harsashen kafa wannan wuta ta mambila tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon, yau shekara 53 kenan. Har yanzu wajen ba a share shi ba a fara aikin ba. Duk gwamnatin da ta zo zaka ga irin kuɗin da take fitarwa da zummar cewa za a yi aikin, kuma har yanzu ana sa kuɗin a cikin kasafin kuɗi na cewa za a yi wannan aikin. Yanzu misali idan muka duba tun Najeriya a lokacin tana da wutar ta isassa wanda muna ba Ghana, muna ba Benin, muna ba Togo, muna ba Niger, wanda yanzu irin bashin ma da muke bin Ghana da Benin da Togo da Niger wanda ya kai wajen biliyan 130, amma mu gashi wutar ma a wata ɗaya zaka ga cewa an zamanto cewa ba wutar gabaki ɗaya, sai ka ga an ɗauke ma sau 10 gabaki ɗaya har da shugaban ƙasa. Kuma abin ƙalubale kamar shugabannin da suka wuce akan harkar wutar lantarki, musamman Olusegun Obasanjo, shine mutumin da ake zargin sa wanda ya wawashe kuɗi wanda ya kai dala biliyan 16 a matsayin za a samar da 10 megawatt, wato megawatt 10, wanda har yanzu ba magana. Kuma ya yi mutane waɗanda suke ministocinsa ne, ya yi Olusegun Kokumi, ya yi Agagu, ya yi Loyal Imoke, ya yi Aliyu Madubo, duk waɗannan ministocinsa ne na harkar wutar lantarki, kuma ba wanda bai kwashi kuɗi ba, kuma ba wani hukunci da aka yi waɗannan mutane. Sai yanzu da wannan kamfani yanzu yake neman kuɗinsa, wanda yanzu irin waɗannan badakalar ce take tasowa. Comrade Salisu Gambo Ditol kenan mai fashin baki kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum a Najeriya. Wannan na faruwa ne bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sake jaddada ƙudurinta kan sabuwar dokar haraji da ta ce dokar za ta canja rayuwar 'yan Najeriya zuwa mataki na gaba. Ko da a makon da ya gabata dai gwamnonin ƙasar nan sun gudanar da wani zama na musamman inda suka amince da matakin ci gaba da aikin sabuwar dokar harajin bayan gyare-gyare da suka ce sun yi, wanda hakan shine kawai maslaha da za su amfana da juna. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Malam Abdulaziz ya ce zuciya ɗaya shugaban ƙasar ya zo da wannan doka wadda za ta canja taswirar ƙasar nan da kuma kawo sauƙi ga talaka baya ga buɗe ƙofar masu zuba hannun jari a Najeriya. So akwai abubuwa da yawa waɗanda suke buƙatar gyara, kuma musamman yadda ake tafiyar da kasuwanci a zamanance. Yanayin yadda dokokin ƙasa suke, yanayin sauƙinsu yana iya kawo mana ci gaban tattalin arziki da jawo masu zuba hannun jari. A masana da dama suna magana akan cewa akwai lokuta da dama waɗanda masu sha'awar zuba hannun jari in suka zo suka ji matakai, yanzu misali kafin ka kafa gidan talabijin misali a Najeriya ko gidan rediyo kamar wannan, idan ka ji abubuwan da kake buƙatar yi, to wannan kaɗai wani ya isa ya sa ya janye ya fasa, saboda ƙasashe duka suna sauƙaƙawa masu zuba hannun jari sauƙin tafiyar da al'amuransu. Idan ka zo ka ce duk shekara kamfani zai yi tax return, zai wato tattara ko kuma ya miƙa bayanan yadda haraji ko kuma ya biya harajin gwamnati, abubuwa za a ga haraji kala sai a bawa kamfanoni wahala da kuma suna kashe kuɗi da yawa. Duk duniya ana maganar diversification, sauya ko kuma samar da hanyoyin shiga, kuɗin shiga na daban banda wannan fetur da muke amfani da shi, saboda fetur din nan yana da wani lokaci. Yanzu haka kusan duk duniya, kasashen duniya suna kusan sun amince akan cewa dole a tsaya da amfani da waɗannan ma'adanai na man fetur domin yadda suke ɓata yanayi, wanda yake ƙara sawa duk waɗannan sauyin yanayi na ambaliyar ruwa, na zafi mai tsanani da sauransu da ake fuskanta a duniya. So yanzu kaga ana magana su sola, su gas, abubuwan da ba su gurɓata yanayi ba, wanda idan muka ci gaba da dogaro da man fetur zai zama na cewa mun kai wani gaba da an zo ba inda za mun kai kamar magariyar tikewa. Kuma ƙasashe da yawa shi yasa suke ta ƙoƙarin, musamman harajin nan yana cikin abin da ƙasashe suke ƙoƙarin su faɗaɗa. Malam Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai. Sai dai kuma ahalin jam'iyyar PDP na masu cewar duk da wannan abu da gwamnatin take kawowa uquba ce ga talaka, a don haka za su yi mata hisabi a kakar zaben shekarar 2027. Aminu Gurgu mai fulo na daga cikin 'yan siyasar da ke mamakin yadda ake ƙoƙarin yin gangami na malamai da za a yi a Abuja, da ya ce wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya.
nau'in azaba kala-kala, wai ake zargin cewar wai za a tara kimanin malamai su 60,000 a Abuja Eagle Square, saboda haka su yi talla ko su yi nuni cewar wai su nuna mutane ƙala Allahu ƙala Rasulu domin kyawun wannan gwamnati, saboda haka za su karɓo kwangila. A nan mun zira idanu, wani malami ne zai zo a masallatayya na kasuwa ko hamsa salawatu ko na juma'a ya yi huɗuba domin ya nuna mutane kyawun wannan gwamnatin a 2027 bisa azaba da uba kala-kala. Kaga gwamnatin nan ta kawo mutane harajin waya, ko kana daji he ka zama cewar wannan gwamnatin ta gana ma azaba akan haraji. Saboda haka ga harajin kayayyaki, ga haraji na magana man fetur, ga haraji da azaba kala-kala. Wacce huɗuba ce za ku nuna mutane cewar wannan gwamnatin tana da kyau, wadda ta hana ka ruwan sha, lafiya, ilimi, wutar lantarki, uwa uba insecurity. Saboda haka ina tabbatar ma duk mutumin da ya zo maka da tallan APC a faranti ko malami ko a majami'a ko a musulmi, talaka yi fitadi da wannan tallan, domin ina tabbatar ma tallan ba zai haifar da mutane na Najeriya alkhairi ba. Saboda haka yanzu fa wannan zaben da aka yi wa mai girma shugaban kasa ba yana da bukata bane. Idan bukatarsa ta biya 2027, billahi lazi azaba, ina tabbatar muku sai talaka ya rasa inda zai sa kansa. Saboda haka muna kira da malaman nan yadda suka yi mana dogo huɗuba da la'anta, Allahumma alaika bi PDP wal arzalima, yanzu ma su zo mu san adalai ne su ce Allahumma alaika bi APC wal mucuciya. A nan duk duniya za ta yadda wa'annan mutanen da suka tozarta mu suka ci mutuncin mu za a san adalai ne. Aminu Gurgu mai fulo kenan ɗan siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. PDP da muka karbi bakuncin Musa Ashir Dala daga ƙungiyar Sadiq Wali Support Group ya ce tun da dai jam'iyyar APC da NNPP sun gaza a matakin tarayya da kuma jihar Kano, babu wata maslaha a zaben shekarar 2027 sama da Alhaji Atiku Abubakar da Sadiq Wali a matsayin gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar nan ta APC jam'iyya ce wadda ba ta da manufa, kuma jam'iyya ce wadda ita kullum idan ta yi abin ma sai ta ƙosawar talaka dan ya ce wayo Allah, wanda kuma ba daidai ba ne. Jam'iyyar PDP ko jam'iyya ce mai mutunci mai karamci. Idan ka ɗauki wannan kuma jam'iyyar ta NNPP sai ka ga cewa irin dai abubuwan da suka yi to yanzu su ma gashi nan da yarda Allah zai same su, tunda sun lalata mana jam'iyyar PDP a 2023 din nan. To saboda haka insha Allahu yanzu jam'iyyar PDP za ta samu ɗinkewa, za ta samu haɗaka insha Allahu rabi. In ma koma me ake ciki, mu dai mutanen da muke tare da Sadiq Wali, muke tare da Ambassador Aminu Bashir Wali, muke tare da muna kuma tare da mai girma wazirin Adamawa. Saboda haka za ka ga tagomashin alheri. Sadiq Wali Support Group muna nan mun fito kwanmu da kwarkwatanmu domin wanzar da abubuwan alheri da kuma yaɗa manufar Sadiq. Abin da ke gidan ƙaura shi ke gidan goje, baka ganin kuma idan rikici ne na jam'iyya akwai kuma shugabanci biyu. Ai mu jam'iyyar PDP in ka duba zaka cewa jam'iyya ce wadda tana da constitution, matukar za a tsaya za a bi constitution, za a bi doka, mu zaka tana warware mana abubuwa. Idan dai ba yanzu da aka samu wani wanda yake yi wa wannan gwamnatin aiki ba, wanda yake so ya warware, zaka ga cewa jam'iyyar PDP tsayayyen jam'iyyar PDP, sannan kuma mutane ne masu mutunci a cikinta. Musa Ashir Dala kenan daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da al'ummar karamar hukumar Nasarawa ke kokawa kan yadda har yanzu shugabannin da aka zaɓa a wannan yanki sun gaza kawo musu sauƙin rayuwa ta fannoni da dama, inda ma Honorable Ahmad Muhammad Kaka, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PRP, ya zo da waɗannan kalamai. Gwanda jiya ma da yau din. Idan ka duba ba wani lokaci da gwamnati ta saki kuɗi kamar wannan lokacin, kuma amma in ka zo karamar hukumar Nasarawa har gobe tamkar ƙauye, wanda kuma karamar hukuma ce wacce tafi kowace karamar hukuma ba wa mutum ƙuri'a, kuma tafi kowace karamar hukuma a garin Kano ci gaba da kuma mutane waɗanda suke influential mutane. Misali adawa za ta iya cewa aikin ne ba ku tabbatar ana yi ba, ko kuma a'a nagartacce ne ba yi, ko kuma ba ma aikin ya kamata a yi ba. Ba wai maganar aikin bane, yanayin mulkin karamar hukumar Nasarawa ne ma farko bai yi ba. An ɗauki kujeru kusan guda 3 waɗanda za su iya amfanar al'umma su riƙe ƙaramar hukumar nan. Nasarawar kujerar majalisar jiha,
kujerar majalisar tarayya, kujerar ciyaman dan dauke ta mika ta gama. Akwai kusan ward kusan guda 11 an bawa ɗaya kusan 10 ba san me ake. Misali ba akwai a tudun wada ba, akwai kuma a gama, akwai kuma a Kaura Goje. Haka bane, Kaura Goje ita ce gama. Dan majalisar tarayya yana kilemin gama ne, ba wai tudun wada yake kilemin ba. So duk abin an dauke shi an mika shi gama ne, kuma an kashe karamar hukumar Nasarawa ba wani abu na ci gaba da aka canza. Akwai tsayawa takara da za a ƙara yi misali a bigi kirji. Insha Allah ai dan al'umma muke yi, kuma a maja da baya da rago ba wai tsoro bane. Sake sabon shiri ne, a shirye muke kuma za mu fito, kuma dan al'umma muke yi, kuma insha Allah za su tabbatar idan ubangiji. Menene sakon al'ummar karamar hukumar Nasarawa? Sakon al'ummar karamar hukumar Nasarawa shine jama'a su yi haƙuri, 2027 su bude ido su duba, ba wai maganar jam'iyya za su yi ba. Ba wata jam'iyya da za ta zo ta ƙara rudar su, tunda ba wacce ba a gwada ba. An zo an gwada NNPP, ita kuma sai aka ce ma jiya ta fi ba wai dan ina jam'iyyar APC ba. Su bude idon su zaɓi wanda ya dace. Honorable Ahmad Muhammad Kaka, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Nasarawa a jam'iyyar PRP wanda ya tsallaka jam'iyyar APC, na bayyana hakan lokacin da 'yan siyasa irin su Gidado Ahmad Satatima ke cewar al'ummar Kano ta Kudu ya kamata su bawa Honorable Abdul Jabbar Umar Garko dama don tsayawa takarar sanatan Kano ta Kudu sakamakon gazawa da sauka daga layin da sanata Kawu Sumaila yayi na tsarin kwankwasiyya. To shi wancan Abdul Jabbar ɗin, ni da za su ji shawara ta ma a matsayina na ɗan APC, wallahi da shi suka ba takarar sanata Kano ta Kudu. Wa kenan? Shi Abdul Jabbar ɗin. Takara tun yanzu? Farrai kuwa to. Wanda yake kai yanzu fa Kawu Sumaila. Da shi ne a kai? Shi Kawu Sumaila da shi ne a kai? A dan ba shi ne a kai ba, kuma ai yana cikin jam'iyyar. Ai nema ne. Sai a bari idan lokaci sai a fara kokarin wannan. Ai kaga Kano in aka yi zaɓe yau aka yi rantsuwa, gobe za a juya. Wanda zai takara zai fara. Kawu Sumailan nan a tarihin siyasa da ni da Garba Kore da ɗan Bilki Komanda mu muka fara cusa masa ra'ayi na ya fito takarar sanata, yau yana kan sanatan. Kenan kaga bakinmu ai yana da albarkar da za mu ba da shawara, kuma ka gani gashi ina ba da shawarar cewar Abdul Jabbar Umar Garko ya fito. Dama Garko sun taɓa yin ko ɗan majalisar tarayya wudilce take yi, matashi ne, dubi yadda yawa lan in ka je wucewa kamar ba a Kano kake ba. Idan ya zama sanata tunda yana da buri, mutumin da ya zo ya ce lan ma ba te ba, ya rushe katangar ta yayi wadda ko a Abuja babu irinta, ya rushe ofishin da kwamishina zai zauna, yayi ofishin da ko minista a Abuja ba shi da irin wannan ofis din. Na tabbata a matsayinsa na mai kuruciya, a matsayinsa na mai ilimi, a matsayinsa na mai arziki, yana da rufin asirin da burinsa ya samu dama ya zo kyautata. In ya zama sanatan yankin, wallahi duk waɗannan hanyoyin in ba su ba, su je su ta rigimar su da karafkiya. Sai dai kuma Gidado Ahmad Satatima na bayyana waɗannan kalamai, sai ga matashi Nazifu Karaye da ya zo daga yankin Kano ta Kudun, inda ya ce irin waɗancan kalamai na Gidaɗan ya kamata ya mayar masa da martani. Duk lokacin da talauci ya ciyo mutum, duk lokacin da rahin kuɗi ya ciyo mutum, idan ya je ya tambayi Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila, na yi imani Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila ya bashi raina waye. Kuma duk abin da zai faɗa ai bai kai mu 'yan Kano ta Kudu, 'yan gargajiyar Kano ta Kudu, wanda muka san waye Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila. Ko da yake shi ya da mun sunan Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila, likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagin ka. Wannan alhamdulillah abin da gida da ya faɗa, na yi imani ya je bambadancin siyasarsa, ya je neman toto siyasarsa. Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila bai bashi ba, shi yasa yazo yana faɗin wannan magana. Amma baka sani Aminu, duk lokacin a Kano ta Kudu ba Kwankwasa ba Abba ba, da abin da Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila ya faɗa mana mu 'yan gargajiyar Kano ta Kudu shi zamu. Wai amma rashin biyayya da yake ne isa a ɗauko shi wanda yafi cancanta, ya ma faɗi sunan shi cewar shi ne yafi dacewa da sanatan yankin Kano ta Kudu. Wannan na gaya maka, shi Kawu wayayye ne, shi Kawu ya san me yake yi. Ba za ka zo ka haɗa mai wata kitarunra da wata riga ka da stati ɗan can ka zo daga Katsina ka zo ka nuna wa wayayye ɗan Kano ta Kudu wai ka ce za ka zo ka wanke shi. Ko wayo ma ya san naki, ina tabbatar ma da cewa abin da gida ɗaya je wannan abin ba za ka yi mamaki ba. Laifi ne dan an ce a zaɓi cancanta kuma ga wanda ya fi cancanta? To ai ya je ya taɓa alli da mu 'yan Kano ta Kudu, ya san wane ne ya fi cancanta. Ai mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma ina tabbatar ma da cewa da kanmu muka zo muka yadda Kabiru Ibrahim Gaya muka ɗauko Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila saboda ya fi shi cancanta. Kuma a Kano ta Kudu na rantse da Allah, idan
ba kawo ba to sai dai ka ce honorable Kabir Alhassan Rim dan majalisar ranabun kure kibiya. To amma shi ma ba dan APC bane, ba su suka rama kura aniyar tafi ma. Wannan APC a yanzu APC ko in ce maka jihar Kano ita ce ta mai riga ta mashi wando, kuma Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila ai yafi karfin ka zo kana dan Katsina ka zo ka gaya wa Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila haifaffen Kano ta Kudu wanda yake dauko al'ummar kudancin Kano kitse a cikin wuta, wai ka zo ka gaya mana cewa wai a canza shi. To ai Aminu ina tabbatar ma da cewa a yanzu Kwankwaso ba sai ba da umarni a Kano ta Kudu akan a canza Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Matashi Nazifi Kara yake nan ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai duk da haka an san yadda Honorable Abdulmumin Jibril Kofa ya fito da wani tsari na sulhu tsakanin tsohon gwamna Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar sa gabar siyasar da suke yi wa juna ya dawo da siyasar jihar Kano baya, wanda dole sai an samu maslaha a tsakani. Sai dai kuma matashi Abba Dan Hajiya ya ce sun gane cewar ana neman yi wa APC 'yar birin ne wanda ba za su bari a sha su basilla ba. Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa in ya manta in tuna masa waye injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Ina son ya tuna kwanar dan gora. Wallahi duk wannan rawa kafar da yake shi ma bai tsira ba, kuma Rabi Musa Kwankwaso billahi allazi la ilaha illa huwa bai yafe masa ba. To amma baka gani abinda shi Abdulmumin Jibrin Kofa din yayi faɗa kokari yake wajen samar da maslaha a jihar Kano, musamman idan aka sami haɗin kai tsakanin gwamnoni musamman Kwankwaso da Ganduje, siyasar Kano za a samu ci gaba? Fala Aliyu, wani babanmu yana gaya mana waye Rabi Musa Kwankwaso. Wallahi baya yafa gaba, kuma bashin biyan gabansa ba shi da kyau. In ja hankali ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC, mun yadda ko me za a yi duk inda za a je a dawo. Sulhu yana da daɗi kuma yana da, amma in za a yi sulhu wallahi ba da injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba. Wallahi wani lullubin biri ne, wani kunshi mugun kunshi ne aka kunso shi, wanda ake so a tarwatsa ma APC jihar Kano, shine aka shirya wannan plan din na a zo a yi wannan abu. Ba gaskiya bane ba, babu gaskiya, babu alhairi a cikin wannan ma maganganu. Dukkanin dan APC muna kiransa da ya aje wannan magana a gefe. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso, Allah ya ji kan injiniya Abubakar Rimi, ya yi sulhu da shi, ya yi sulhu da sanata Hamisu Musa, ya yi sulhu da Ciro Makutama, ya yi sulhu da sanata Hamisu Musa. Dan Allah da Annabi ina kira ga shi honorable idan na ɓata lokacinsa ya daina ma duk wannan zancen da yake ɓatawa kai lokaci ne. Matashin ɗan siyasar jam'iyyar APC Abba Dan Hajiya kenan daga yankin karamar hukumar Dala. To kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta rantsar da sabbin shugabanninta na Kano bayan kammala zaɓuka da aka yi a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma ɓangaren jiha. Tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Mas'udu El Jibril Doguwa ne sabon shugaban jam'iyyar, yayin da Honorable Musa Nuhu Yankaba a matsayin sakataren jam'iyyar. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin wata kotu da ta yi da ta haramta wa jam'iyyar NNPP mai littafi tsagin kwankwasiyya amsa shugabannin jam'iyyar. Sanata Doguwa ya ce yanzu ne za su zo da sabon tsarin da zai taimaka wa jam'iyyar, inda ya ce tsagin da ke bayyana kansa a matsayin jam'iyyar mai alamar littafi ya kamata ya dawo gidansa na asali. Siyasa kuma ita 'yan ra'ayi ce, akwai wadda aka matsanta masa aka ce don dole sai yayi. Na farko dai wata jam'iyyar muka baro muka dawo cikinta, su ma waɗanda suke cikin wancan bangaren waɗansu jam'iyyar suka baro suka dawo. Saboda haka siyasar Najeriya yanzu ya danganta da irin ra'ayin da kake so ka ɗauka da kuma irin abin da kake so ka cimma. Saboda haka magana cewar za a zo a kalubalanci wani bangare, ni ban yarda da wannan ba. Ba mu shigo harkar nan ta shugabanci domin mu kalubalanci kowa ba, kun ba ma cikin ra'ayina. Magana muke yi za mu zo mu tattaro dukkan mutanenmu da muke jin muna da tafiya da ra'ayi iri ɗaya domin mu ga menene za mu iya tsarawa kanmu. 2027 tana karatowa, and ba za ta yiwu ya zamana a ce kawai mun zauna kullum ba mu da wani tsarin da in 2027 in ta zo za mu dogara da ita ba. Saboda haka wannan shigar da muka yi muna so mu tabbatar maka da cewa za mu iyaka kokarin mu ne mu haɗe kan mutanenmu camo mu tabbatar da cewa nan gaba ko da za a tattauna ina aka yi to muna da mutanenmu kuma sun inda suke. Ina a matsayin gwamnatin jihar Kano kenan da jam'iyyar NNPP mai littafi a jihar Kano a wurinku. Mu a wajen mu har zuwa yanzu tunda duk daga cikin su ai dama gare mu Kwankwasiya kungiya ce. Kuma an zaɓi gwamnatin da sauran mutanen da suke cikin gwamnatin bisa jam'iyya ta NNPP mai kwando da kayan alata a cikinta. Saboda haka har yanzu 'ya'yanta ne.
tunda an yarda da cewa bangare na wane shine yake da tabbacin cewar shine mai jam'iyya kuma shine mai shugabanci, saboda haka shugabancin ma da aka yi a karkashin waɗannan mutanen to sun zama su ne za su jagoranci jam'iyyar a jihar Kano. Saboda haka waɗancan 'ya'yan jam'iyya ne kuma babu wanda ya ce zai kore su in dai ba su ne suka ce sun kori kansu ba. A ƙarshe menene abin da ita jam'iyya karkashin ka za ta sanya a gaba yanzu? Sulhu. Duk wanda muke tunanin da cewar an bata masa za mu bi shi a dawo da shi kan hanya ya zo a yi tafiya tare, domin jam'iyya ba za ta yiwu ba sai da mutane kuma ba za su yiwu ba sai da haƙuri kuma in an yi shi to mutane a yi musu adalci. Idan an yi musu adalci ina tabbatar maka da cewar za a samu abin da ake so. Saboda haka abubuwan da za mu sa a gaba shine mu tabbatar da cewar waɗanda aka ɓatawa suke fushi da wannan jam'iyyar su zo mu zauna mu tattauna a tabbatar da cewar an yi haƙuri da juna, an kuma sa jam'iyyar a gaba duk inda 'ya'yanta suke a yi ƙoƙari a tabbatar da cewar an zo an yi tafiya tare. Sanata Mas'udu El Jibril Doguwa kenan shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Sufyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.